ilaihi raji'una. To masu sauraro, kamar yadda kake gani, wani rashin imani ne wanda wannan 'yan tada ƙayar baya suke wa wasu jami'an tsaro, wanda hakan san bai dace ba, kuma hakan ya kamata a ɗau mataki akan haka. Duba da yadda 'yan tada ƙayar baya suke nema su fi ƙarfin sojin wannan ƙasa, inda suke musu wani irin kisan gilla. Masu sauraro, ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ta Arewa Top Hausa TV, wadda ko da yaushe take ƙoƙarin ta ga ta kawo ma bidiyo sababbi gami da tsofaffi wanda suka gabata wanda baka kalla ba, kuma take kawo maka bidiyoyi masu tushe da asali, labarai na duniya da dumudumin su a kowane lokaci. Ka ci gaba da danna subscribe, ko kuma in ka danna alamar ƙararrawa, ko ka biyo mu ta comment akan wannan bidiyo namu. Mun gode da irin yadda kuke ƙoƙarin kun kasance da mu a cikin wannan channel, wanda wannan tasha tamu take ƙoƙarin ta ga a kullum ta sada ka da labarai na duniya wanda yake faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kai ma kuma ka biya ta hanyar danna mata subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ci gaba da samun magoya baya don kallon bidiyon wannan channel a koda yaushe. Kuma ka danna subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, wato alamar ƙararrawa, ko kuma ka danna mana alamar liking akan wannan bidiyo namu, matuƙin dai ya burge ka. In kuma ka ga wani abu, ka biyo mu ta comment don jin ta bakin ku da abubuwan albarkacin bakin ku da kuke tofawa. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu. Abin da zamu ce, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Arewa Top Hausa TV. Mu haɗu tare da ku a wani bidiyo namu na gaba.